da majibata da kuma ka zo hannu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeben su ko patake yabo no kai da lokacin na musamman ne wagaya ji ejida da jamaji ne ji yakan a cibe bayanin mare abi bayi yabo su kujire ni egiyen ji ba gani ji ji awon be din ga gani ji lalbe awo abu foguni na ji yabo su kujire to ciwo ne man ci kani be iriya zumatu na doku doku ni jamani ji yi be tin shirin no ko kwari etin shani na jo ajibe bai jire na ni ba zo kwadua su ko be ni be alheri de maj de gate governor eti member jo eti chairman jo eti esu etu jo ni bi de ba pa ko ni to tu chini ji tu tu pa ta ni to je maj pa ta ba ji tun zagi zakan tun sa ni biye kan da ne ba wannan etin shani ya wuce wannan ya ba su kwadua su ko ga ni ba alheri amin ku ya rufin lafiya dan ga buru na da his contributor ba ni ku ji wa ke da jini pa ta su kwajiya Yola dianu suku ya ikuna aljina. Mucin zati wo ni dianu suku da su tsoya. Ina ga ya gino ya ya fi patin. Inda zan don ga ni bisa ko su kwaji bata. Garbe da filafi. Le guru lo ya le his contributor.